sarkin da shi yake ji da ni. Roƙo nake Allah ka share kukana, tsare ni sharrin zamani. Dan darajar wannan babbar rana, Allah ka kare mana lamuni. Waƙar sallah ce, barka da sallah. Sunusi baban soyayya na zo da wake na, gayu ina yi muku barka da sallah. Baban soyayya, barka da sallah. Barka da sallah daga masoyana, maza da mata ga gaisuwar girma. Ga gaisuwa ta mu yau zan miƙa gurin masoya na mu 'yan gwangwan. Masu neman nasu na kansu ne, ana yaba mu doka 'yan gwangwan. Ga tambura na yau na doka, barka da sallah doka 'yan gwangwan. Sunusi na ku ne baban soyayya, ni ne na yi waƙar ku 'yan gwangwan. Duk inda zani ina alfahari da ku, gaba ɗayan ku masoya 'yan gwangwan. Barka da sallah. Alhaji shi ne ya ɗau nauyin waƙar ne, ya ce Sunusi zo ka wake 'yan gwangwan. Babba babba ne na yaba maka, na gaida shugaban duka 'yan gwangwan. 'Yan mashina duka sun yabe ka, waƙar ku ce nake muku 'yan gwangwan. Mai adalci ne Alhaji